khulfi al-mushkil, ina hukuncin mata maza kuma? Mata maza wani irin halitta ne wanda Allah maɗaukakin sarki shi ya kaɗaitu da hikimar da ta sa yake halitta shi. Likitocin zamani masu bincike suna yin bincike don su gano menene ya haɗu ya kai ga faruwar kaza. Wallahu a'lam. Munan abin da ya dame mu shine namiji ne yake da azzakari kuma yake da farji. Sai ya girma sai aka ga cewa wannan azzakari tana tashi kuma tana zubar da maniyi, kuma wannan farji shi ma ainihin yana zubar da maniyi, ko kuma azzakarin yana fitsari shi ma farjin yana fitsari. Wannan shine sura ta gaskiya ta mata maza. Ko a samu ga gemu ya fito sannan ga nono. Idan aka samu wannan ya tabbata, fatawar da ta zo daga malaman farko daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama shine bincike ake dangane da ƙirar halittar shi ta asali. Asali shine Allah madaukakin sarki a farkon aya ta farko ta suratul nisa yace ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa. Wannan aya ta bayyana tarihin halitta Adamu da Hawwa. Allah ya halicci Adam sannan sai ya halitta mishi matar shi daga jikin shi. Sai hadisi ya zo ya bayyana cewa kashi ne aka zara guda na haƙarƙarin annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Kashin kuma na haƙarƙarin hagu da shi ne aka yi Hawwa'u. A lokacin Sayyidina Ali sai rikici ya faru irin haka. Uba ya rasu aka zo rabon gado, ya zan daga cikin masu cin gado akwai wanda yake mata maza ne. Ga gemu yana da shi, ga nono, ga azzakari, ga farji. Idan ya zo fitsari kuma ruwan fitsari na zuba ta azzakarin ta farji. To sai a kasa gane shin za a ba shi gado ne rabon mace ko kuwa rabon namiji. Rikici aka je wurin Sayyidina Ali, Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yarda. Aliyu sai ya amfani da ilimi irin na malaman farko, sai ya ce a dubi mai Qur'ani ya ce. Inda Qur'ani ya bayyana ga yadda halitta Adamu da Hawwa'u, hadisi ya bayyana. Kenan din namiji ana samun shi da cikakkun ƙasusuwa a dama, amma na hagu kuma za a samu ba su kai adadin wanda ainihin wato yake a hagu ba. Saboda me? Saboda an zari na Adamu. Haka din namiji zai zama in yana da 7 a hagu to yana da 8 a dama, kenan 15. In yana da ainihin wato 9 a abin nan hagu misali a dama, to zai zama yana da 8 kenan a hagu, saboda wancan zara da aka yi. Aliyu ya ce duk mace kenan za a same ta nata suna nan cikakku tun da ba a taɓa ba. Sai Aliyu ya ce a je a yi ƙoƙarin ƙirga waɗannan ƙasusuwa na dama da na hagu. In aka ga sun yi daidai sai a ba wannan halitta gado na mace. In kuma aka ga cewa dama ya fi hagu yawa, to sai a ba ta ainihin gado na namiji. Kun ga yanzu bincike irin wannan zai fi sauƙi ma fiye da wancan zamani. Domin likitoci za su iya zuwa a je a yi isha'a, a je ainihin wato a sa asha'a. Wato a je a sanya hoto, a yi x-ray ko a yi wani abu nasu na iliminsu, nan da nan sai a gane cewa nan kaza ne nan kaza ne. Ina fata an gane. To abin da muke cewa yanzu a babi na fiqhu, mutum ne gashi nan an san shi mata maza ne, ya halatta ya limanci ko bai halatta ba. Ina fatan yanzu an gane me ake nufi mata maza. Faqala Shafi, al-Imam Shafi'i cewa la ya ummur rajula, ba zai wa maza limanci ba. Wa ya ummun nisa, amma zai wa mata. Kun ji fatawa Imam Shafi'i kenan. Wa qala Malikun, Imam Maliku ko yace la yakunu imaman bi halin, ko ta wani hali bai halatta ya zama liman ba. Wa huwa qawlu akthar al-fuqaha, mafi yawancin malaman fiqh wannan ita ce fatawarsu. Kun ji fatawoyin guda uku ne. Mafi yawancin ko kuma guda biyu afwan. Mafi yawancin malamai suka ce bai halatta ko a wani hali mata maza ya limanci ba. To in ya zama bai halatta kowane hali mata maza bai halatta ya limanci ba, me kake tunanin masu wannan fatawar za su bayar game da limancin dan Daudu? Me kake tunanin za su ce? Bai halatta ba. Bai halatta ba, domin dan Daudu ma bai da bambanci da mata maza tabi'iyyan a ɗabi'ar shi.
don wannan hilka a halittar shi ne mata maza. ɗan Daudu kuma fa a ɗabi'ar shi kuma mata maza ne. ina fata an ga a ɗabi'ar shi mata maza ne, muryar shi ta mata ce, ɗaura zani yake yi, tafiya yake yana karairaya, yana magana komai irin na mata. In an yi magana zamiran mata yake mayarwa a kan shi, amma an ka ɗaga wandon shi me a ciki azzakari ne, kaga mata maza kenan. ina fata an gane. to malamai mafi yawanci suka ce mata maza ba zai limanci ba, amma al'imamin Shafi'i ya ce a'a, zai iya yi wa mata, ba zai iya yi wa maza ba. wallahu alam. hakikanin al'amari limancin mata maza yana komawa zuwa ga abin da aka fi karkata gare shi. Idan an karkata akan cewa mace ne shi, shikenan hukuncin ya koma ga ainihin na mace. In an karkata akan cewa namiji ne, hukuncin zai koma ga namiji. Amma inda batarnaka take, in ba a gano ba fa, amma malamai na musulunci suna da hanyoyi da suke cewa a dubi yaya ɗabi'ar jikin shi take. Dole ɗabi'ar jiki tana bayyana zuwa ga karkatuwar jikin maza ne ko jikin mata. Don jikin maza daban, kowa ya san yadda jikin maza yake, kuma kowa ya san yadda jikin mata yake. Ga yadda aka dube shi ya fi karkata ga ainihin surar laushin jikin shi ko murya ko makamantan haka, sai a hukunta shi ga